da alamu kwanan nan za a samu ƙaruwar mahaukata fiye da na da. Fitina da ta riga ta shigo, sai inna lillahi. Kuma wannan fitina tana da alaƙa da manyan mu na arewa. Mu akan gaskiya wallahi sai dai rai halin shi. Kafin nan bari muku wannan sharan fagen. Wannan bidiyon na matasa ne. Hukumar lafiya ta WHO ta ce sama da matasa miliyan 2.600 ya rasa ransu a kowace shekara ta dalilin shan giya. Kun ga a wata ana samun sama da mutane 216 suke rasa ransu. Kuma sama da matasa 7,000 ke rasa ransu a kullum, masu shekaru daga 20 zuwa 39 duk ta dalilin giya. Wai abin za Allah ya ce a daina sha? Shi musulunci ya ba mu hanyar da mu kula da lafiya da hankular mu. Amma duk da wannan barnar da take yi, kasashen yamma nan suna ma Hizba da kasashen mu makarkashiya domin mun ki bata cikakken lasisi. To akwai wata fitinar da tafi giya, tafi kwaya, tafi roci zama hadari ga lafiyar mu, kuma ta yada a cikin kasar nan namu fiye da tunanin, wanda idan aka dakile ta za a samu sauƙin sama da kaso 50 cikin 100 na matsalolin da ke damun kasar nan. Ita one time shutdown, cin kai 0 second. Idan aka sha ta takan yi 48 hours tana ma mutum caji kafin nan ta sake shi ya dawo daidai. Ita tana aiki ne da niyyar da aka sha ta. A yanzu haka babu wata karuwa da ba ta shan wannan abin, saboda za ta iya ɗaukan maza 10 a lokaci ɗaya kuma a gama ko a jikinta. Idan aka sha ta da niyyar kisa za ka iya ɗaukar ran kowa kuma ko a jikinka. Ita ce fa Adolf Hitler ya ƙirƙiro ta ya ba mu sojojin shi suka sha suka zare suka ta ɗaukar ran mutane a yakin duniya na biyu. Rabi ko fiye da rabin kuɗin fansar ku ita suke siya don sun riga sun zare ba sa rayuwa sai da ita. Ita suke sha su mutsike jarirai, suke tadin mata a sarari da bi'un karnuka. Ana kiranta da methamphetamine amma an fi saninta da ice. Ga tsadan tsiya, gram ɗaya ta kai 15,000 kuma za ka ganta ƴar ƙarama kamar kumba. Haka gayu ke yin karo idan za a yi zaman cake ta. Haka ake zama a kwana ana yi sai a sha na 30,000 kuma akan ma wai amane ce. Haka za ka gayu masu shanta suna ramewa idan ka caji da ita. To abin kyama za ka ga kana kallon shi. To ba wannan ba ma, idan ka sha ta zuwa take testinin a hanjin mutum, kamar irin a wanke roba mai maiko sai a aje shi sai kuma kura ya zo kun ga zai makale a jikin shi. To haka take yi a hanjin mutum sai ta zamanto idan abinci ya zo ma zai rika makalewa ne a jikin hanjinka, a maimakon abinci ma sai ya zama poison. Ba iya illegal mining bane ke rubuta wutan ta'addanci, ana zargin manyan arewa ne ke da masarrafanta a cikin dazuka irin su Kebbi, Zamfara, Katsina, Sokoto da irin su Yobe da Maiduguri. Saboda duk inda za a yi masarrafanta dole sai an yi tashin hankali. Idan ana zaune lafiya za a samu sukunin cin waɗannan masana'antu. Kuma business ɗin ya ma fi gold kawo kuɗi. To cikin ledan tafi ana sai da shi kusan miliyan 2. Lissafa nawa ne cikin buhunta. Gold fa sai an haƙo ake siyarwa kuma masu kuɗi suke siya su ma sai sun ga dama. Wannan kuma masu shanta tana zama dole ne a gunsu. Haka suke zuwa su nemo kuɗi ko su fashi ko su garkuwa da mutane ko su kwatan waya ko su kisa ko su duk abin da za su yi na nau'in ta'addanci domin su samu kuɗi su je su siye ta. Kuma yanzu haka akwai wasu 'yan siyasa da suka tanaje ta ga masu bangan siyasa na 2027. Mun kusa fara tona su. Ga masu karanta Nobel, akwai Nobel da ya zakulo muku irin waɗannan mutanen da suke aikata irin waɗannan laifin kuma su dawo su taje a cikin mutane. Nobel ɗin na sa muku shi a cikin comment ɗina na Facebook ga waɗanda suke son su je su karanta. Yanzu menene mafita ga wannan matsalar? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a cikin comment.